Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu sauraron mu, masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau ga mu tare da wani ɗan kasuwa. So insha Allah shi ma za mu ɗan tattauna da shi domin ku ji fa'idantu akan kasuwanci. To Allah ɗan uwa masu sauraro za su san da wa suke magana. Muhammadu Sani mai baro. Muhammadu Sani mai baro. Alkilla ba. Mai baro Alkilla. Assalamu alaikum. Ta guda zuwa Makka bakwai. Ɗan uwa kamar yadda masu sun za su yi cewa yanzu misali da yaya ka fara wannan sana'a taka. Kaɗan kaɗan na fara gaskiya. Kaɗan kaɗan. Duk da dai zaman banza bai yi. Walaƙanta bai yi da wani kuɗi ko wani. Amma duk wanda ya ci ma da sana'a ka dole ya daraja ka, wanda ya san darajar sana'a. Wanda ya san darajar sana'a sai abin. Kuma muna kira ga waɗanda ka zaman banza su bari na sana'a ko duk yanda take don Allah su bari na sana'a. In ba su da sana'a a koma makaranta za mu yi na wanda Allah ya kai. Wannan gaskiya ne. Don Allah a ranka sana'a a baddar hacewa gidajen masu kuɗi dai haka dai. Wannan gaskiya ne. Ana sana'a. Don Allah muna kira ga mutane. Masha Allah. To yan uwa kun ji dan uwa dan kasuwa irin kira da yake yi. A daina kasuwa duk wanda take kaɗan. A daina kasuwa duk yanda take. To Allah a san muhimmancin kasuwa saboda zaman Allah shi ka adalta kowa. So yanzu don Allah misali kamar yanzu wannan kamar jari nawa ne ka fara wannan kasuwancin da shi da Allah. Gaskiya 15,000. 10,000. Alaikum salam. Abinda a wurin da 53. Masha Allah. To a wurin. Masha Allah. Masha Allah. Yanzu misali wannan lime ne wannan da Allah. Wanga tanzirin. Wannan tangirin ne. Na'am wannan fa. Gwaiba. Wannan gwaiba. To yanzu kamar wannan da Allah nawa kuke sayar da wannan yanzu misali? Naira 100. Naira 100. Wanga 150. 150. Gwaiba 200. Nan 100. Nan naira 50. Na'am wannan 50. 100, 200. Wannan ma tangirin ne a 100. Wanga 150. Masha Allah. Masha Allah. Muna kira ga mutane su gyara al'amura don Allah su kama sana'a. Masha Allah. Kama kasuwanci shina da amfani. Masha Allah. Shina da alfanu. Annabi shi ya samu kasuwanci da daraja ba mutum ba. Wannan gaskiya ne. Allahu akbar. To yanzu Allah misali da Allah wani kira za ka yi ga gwamnati domin ka karfafa ma 'yan kasuwa da irin ku masu kokarin. Da dai karfafa mu dai waɗanda hannuwan suka kai gare mu su kai gare mu. Mu yanzu gwamnati ai ba ta sanin da mu. Na'am gaskiya. Ko ka wanda. Kai sani ko yanzu wannan hirar da muka da kai mai girma gunne idan ka ya ce Muhammad Sani ka taho a yi da kai ya kai magana wannan gudunmawa. Muna da haka Allah ya taimaka mai shi adalci. Shi na yi Allah ya taimaka mai shi adalci. Amma gwamnati kai na ta san da irin shi ƙara adalci. Amma ina gwamnati ka san da irin mu. Gaskiya gwamnati ba san da irin mu. Don ba a bari abin shi kawo ga hannun mu. So yan uwa masu kallon mu muna tare da Muhammadu Sani Arkilla ko? Ango Arkilla. So na ji daɗin irin kiran da ya gare ku matasa cewa da Allah ku daina zaman kashe wando a cikin unguwa kuru ko ga wasu. Sana'a garkore na ta kamar yanzu kun gani ya fara wannan sana'a da 15,000. To amma yanzu jarin gashi har ya kai 50,000. To kuma ban sani kamar irin abubuwa an tattana da abubuwa waɗanda gida kila ana amfana ko tattana da yara suna bana aji abubuwa shin an da za su na aji maya kuma yana ba su tarbiyya ba tun gurgudu ne wanda an ka ba mu tarbiyya ta uwayen mu suka ce mu je mu yi kasuwa duwar ta tarbiyya ka tarbiyya uwayen mu muka doka mun ka rage girman kai don zaman banza na kawo su wannan gaskiya ne shina kawo ranmu mutane da shiya shina kawo walakantar al'umma annabi wannan gaskiya ne amma in kana sana'ar ka kaga duk wani mutum shiki dole ɗan abin ya take sama babu rani da kai haka yake don yanzu kaga baron ga duk wani mutum shiki jiyan da so to da tan zai ce jahimin baro Allah zai cewa wani ya yi kaza kaga alhaji kuma alamci na kai shekara 15 amma ga ganin wallahi ba duk mutum zai cewa ganin garka yawa na dogara ga Allah na dogara ga baro ɗan uwa masu kallon matasa masu tasowa ku yi wa hakan nan ba su ma ya hada matasa ya riga komai amma kuma bai tsaya cewa ya zama zuciya ko yawon kira da masu kuɗi ko 'yan siyasa ko to Allah muna kira ga matasan mu dinga tasowa masu sana'a da kun dogo da a nan da mu kawo wannan gida daga nan kamfanin mu na Alhaji Dan Najeriya Multimedia mun gode tare da fatan yan uwa za ku bibiye mu ko da yaushe kuma ku danna mana subscribing da ku danna mana kararwa za ku ta samu irin waɗannan shirarwa daga wannan kamfanin namu mai albarka so mai gabatar suwa Alai Kasimu mai akwai jariri na gode da fata alheri